ɗaya kamar nan. Sanu da aiki. Wannan me kuke amfani da shi? Ledan ruwa. Wanda kuke rufe tanku? Wannan kaca fa me kuke yi da shi? Wannan kaca za mu samu wani bindiga ne da annan ne. A ga mun gaskiya wannan shine kuke ɗaura mutane da shi in kun yi kidnapping. A shi wan kan yan gaban. Ga makulli na? Wata abin ga wata masarka bindiga ce za mu samu. Ba matsala bari mu gani. In haka ne amma wannan kaca don wayanda kuke kidnapping muke rescue suna kan yi bayani sosai akan kacocin da kuke daure su da shi. Da ake ɗaura mutane da shi. To mu gaskiya abin ga ba abin ga wata bindiga ce za mu samu nan ne. To zaka gwada mana inda ake sa bindiga a ciki to kaca ku? Mai kaca guda nawa kuke da? Guda. Na'am. Ba ni wukan nan. Yanka. Yanka. Yawwa. Ka gani? Na za ka yanka. Barke. Barke. Ina zuwa. Ku ba da koba sosai bayan nan fa. Wannan magazin ba za ka duba ba gaba ba. Ku ba da koba. Magazin da ya ma riga ya manta ma da aiki ma gaba daya ma. Ku ba da koba da kyau. Wannan magazin nawa ne? Akwai shashi a ciki shi ma ko? Daga haka. Wannan magazin na nawa kenan? Na uku. Ina zuwa. Wannan yake nawa kenan? Hold it, let me prove it. Yake ɗaya ko? Sabi sabon. Kai proving ɗaya. Sabi sabon. Bindiga nawa kenan? Bindiga biyu. Wannan